Malam Liman. Na'am. Wai waccan ba gonar Zubairu ba ce? Wai gidan Ziya'u. Ita ce. Amma yabanya ta yi yayi kyau. Ai yaron ka san da yake dan iya binni iya turo mai da kuɗi. Shi ne yake wannan suke siyan taki. Ita da ma can Gonar nan ta sha taki. Anya Malam Liman ba za mu zo mu daidaita da yaron nan ba in karɓi gonan nan shekara mai zuwa. Kuma kai mai gari in banda abinka ko ka ca kai ka kwace akwai wanda ya sai magana a garin nan. Ka san mu ba haife shi ba. Gwamnatin mu mai adalci ce. A gaskiya ne wannan. Gwamnatin mu mai adalci ce. Ya kamata mu zo. Ko da ake ce min liman. Ko da ake ce min liman. Kaji jinin adalci, jinin ba za a samu wannan haka. Mu da kuɗi ai amana ce mai gari. Ikon Allah. Kuma ballanta na aikin ka? A karbe ta. Allah Malam Liman. Saboda geran bana ya To kyau. a addinance ya kenan. Kuma mai gari Kuke karanta mana fa a Qur'ani. akwai aya mai sauki sauki he a Ka kawo duba ta a riɗi yawan yadda ya kyau. To waccan ta arewa fa. Riɗi. Ta malam sani. Wannan kuma waye? Wannan ai dan gidan Malam Haruna ne. Malam Haruna mai wanki. Ware kwa. Ikon Allah. Rayyani kenan. To Allah sarki. Gari barka dai. Sannu. Yawwa. Yau aka yi Daga ina haka? Wallahi daga iko nake. Allahu akbar yaro har ka tuna mun a 1981 Ikon Allah. ga kujera ta ga ta mangwafak tare da shi muka yi karatun boko. Haƙu. Eh Wannan haka yake dan ka san duk garin nan ba wanda nake ji da shi a harkar boko in ba Malam Liman ba. Don duk wani abu da ya zo na harkar boko Malam Liman to yanzu ga na biyu mun samu. Wannan ka ga ni abinda na san ni kaina ka san na dan taba daidai gwargwado abinda na san ni an sa nan dan karanta maka na ya sa ca Ikon Allah. Ka ce kai ma da yawa a wanka a baya ba. ai Allah ba kai Ikon Allah. Gaskiya garin nan muna da 'yan Allah ba boko. kai Gari ni da yake dai kun sa akan hanya nake ko gida ban je ba. Eh. Ba zan faɗa muku ma'anar wannan rubutun da ƙara gaba. To Malam Rayyanu. gaskiya ne Kaga wannan ana nufin nama, yanka, suya, cinyewa. Za mu ji daɗi. alhamdulillah wata ka ji babban fasara wato mal wallahi Malam Haruna bai hafu banza ba bai asara kudin tara ba Yaron nan ya san abu. bai asara kudin To ka ce rasdani. a kware ko yalla Da nama da suya da ciyewa ai wannan kayan mai gari ne. yaro ni ka ka karhe na a garin nan. Ni ka ka karhe na. Allah ka can gani za ta tafi kana faman